Bata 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 tata bata kudara ta manata. Kai, ya wale kenan. Sai wani surutu kake yi kana wani kunkuni. Kamar za ka yi waka, ko waka za ka yi oho? Kika taya me? Kina ta tulutu, ba na di, da kin yi magana da kalbi. Cewa ne ina son ka. Datiyanka ne, me ne bata datiyanka ne? A'a, kai, na shiga uku cewa ne ina son ka. Oh, tina tona, na gane. Tunda tina tona timin waka. Ni raya na rike, ya wani dan kurma nake. Kina waka? Masoyin Na ga batun bangaren tena mudi. zuciya da ba wani ɗaya tamkar kai. Waka titim. Ah. Ya wani dan kurma nake. Kuma waka titim. Masoyin bangaren Tun kuma kuna zuciya waka. da ba wani ɗaya Na gode tamkar Allah. kai. Na gode. Tukuna tona, ga tukuna taimun waka. Ni ban iya ba, me dan taimako. Yau ga autan maza daga kai kofa na rufe. Kai ke da Kika ce lokaci bana an gama Ina tun dankali guri a idan kika to da ci. wacce za ta kara da ni akan ka isa ta a gefe. da ki tuli Soyayya gefe. ɗaya ta ake. Me ne miki da ki tuli Kauna gefe? ma ɗaya jar Ba ki tona. take. Amana ma tilo take. Bulo, dan to miki bulo. Daki gina gida ne daki. San ka nake. Laulai tite. Kaunar ka nake. Titi ne da ke tite laulai. Amana na rike Ban gane ba. zuciya ta ba wani ɗaya tamkar Din kai, kai. daki jin kai. Ba kyau dilma kai, kake dilma kai matoya. Masoyan bangaren zuciya Mata matoya, kake dilma kai. To ni ma kai min wakar mana. Mutu kuka. Tabo dai ba da mutu kuka, mutu akai. A'a ni ma cewa ne kai min wakar in har kana so na. Oh, mutu waka. To ba dai mutu waka. Ki taulala. Matoya, tunanan dina. Na tunanin tukullin yau da gobe ta Allah. Na tanki. Ke mai taute mai hali mai tau. Ta mun kaman kite an tona a wuri na tanki to dai. Ta yi daɗi. Ke ma ki taka da. Madarin ya ta rike, ya wani dan kurma take. Masoyan bangaren zuciyar ta ba wani ɗaya tamkar kai. Kaga, mi rawa. Na ce rawa. Kika tai me? Mi rawa na ce. Gawa. Waye mutu? A'a, na ce mi rawa. Haka, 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 yawwa. Oh, ni dawa. To ti kenan. Mutai. Lalle wannan wace irin rawa ce haka? Kai, haba ya wale, ka ba a hankali mana baka bin kiɗa. Kin gadi. In ke kin gadi, ni ban gadi ba. Mu dai duwa. Yanda aka fada. A'a, ba wai cewa ne na gaji ba, cewa ne maka ka bi kiɗa, kiɗa. Oh, to ti kenan. To fa, an kuma mace ta haifi mace. Madarin ya ta rike, ya wani dan kurma take. Masoyan bangaren zuciyar ta ba wani ɗaya tamkar kai dole na ni Kika taimake. dolanka ba wata Ki goro ni goro. In to goro da daula mana aure, ko ba kika ce ba? Zan kore ma guda. Fada. In kana son Ina ta fara, fito da ka. kudanci na da dan Na ci buda. aradu, zan ta fara. Yau farin ciki nake. Bakin take. Jin daɗi Kina bakin take. nake. Wa haka ka taimake? A Annishuwa wuta me kike nake. ji? Zani aure. Dami bori. Ai mana Ni ba na jere. bori, ba na da aljanu. Mun Ke kina bori. Ke ki bori. Ni ba na bori, ba na da aljanu. Da ke kina da aljanu ki bori. Ya'yan mu ba da ki bori ba. Na ji aradu. Ni da muke dukiya, da ki walki. Ya Allah. Masoyan bangaren zuciyar ta ba wani ɗaya tamkar kai. Yawwa ya wale lam. Da ki tani tuma. Da ki tani tuma. Tiwon tona ya kamati. Ga iya kwalliya kin bada hoda ta yawa. Ga iya talan tafiya a gudun tirayyana. Dan tayo maki toge. To a titin to ne. Mata madala. Matoya mata madala. Kin tuwa kata. Na iya. Na iya an ta daɗi. Ki faɗa ki ta daɗi. Dindi. A wannan gwarancin naka ya mun. Ya wale na. Madarin ya ta rike, ya wani dan kurma take. Masoyan bangaren zuciyar ta ba wani ɗaya tamkar kai. Ko talau ba, a te ka je take ji. Wallahi Allah.